Yau dai ga mu a jihar Bauchi. Bauchi garin masoyan mu kuma Bauchi garin masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga ni ga ƴan media, ga ni ga mai mata da matasa na jihar Bauchi. Kungiyar kare mutunci ai mai mata da matasa. Kai nake saurare. Arin baba Arin. Da gaske ne. Arin maka Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Ga fa mai mata da matasa na Bauchi. Ta fi kare mutunci na Bauchi. Kare kungiyar kungiyar kare mutunci na jihar Bauchi. Dawo zargin ado aljani ba ka makusa. Hannun da ba ka raba ka ba. Jama'a kan a jama'a Bauchi. Jama'a Bauchi. masha Allah Ga mu. Zuwan nan da muka yi kuma ga daji dan mutanen Filato. Ga ko baba Ani na ma'aikatan zuwa za mu je gurin Yakubu matasa Honorable Yakubu Adamu ga kuma shugaba Honorable Yakubu Adamu ga shugaban mu domin mu taya shi jaje na fitowa da yayi. Oh ba kuma ya fushi bari su sako gaba.